kowannan alƙarya da Allah ya bawa banu Isra'ila ka gane ko hazal arz muqaddasatu Allahu lakum fala tartadu ala adbarikum fataqalibu hasirin qalu inna fiha qauman jabbarina su waye qauman jabbarina falastina ne ka gane falastina ne a Kan'ana da Allah ya ba banu Isra'ila kasar ice su shiga sai suka ce da Annabi Musa su gaskiya ba su iya shiga ba saboda me inna fiha qauman jabbarina a cikin ta akwai mutane masu tsananin karfi ana koran mu da mu da ƴaƴanmu daga gidajen mu da me ba mu yaƙi fi sabilillahi ba ana kore mu duk shekara ba zo su kwashe musu ƴaƴa su kwashe musu mata su kwashe musu dukiya a kore su daga gidajen su to kuma da me ba su yaƙi ba su kare kansu su ento da gidajensu da dukiyoyinsu da yayansu su ento kansu daga kamar annabi Yakubu ya yi rayuwa a gurin ai asalin Kan'ana ma sunan dan Hamu ne Kan'ana ka gane ko shine aka sa wajen Kan'ana ai anan annabi Yakubu ya zauna anan kusan duk yayansa suka zauna ma amma fa ya haife su ka tana a Syria a wajen Laban da ya tafi wajen Laban anan ya auri baba annabi Yusuf Rahil da Liya babu sauran yayan da Bilha'u da Zulfa'u duk anan ya aure su ya haifi yayansa duk daga can a Syria fadan Aram kenan ko Aram na Harem ya haife su kuma ya dawo da su suka zauna a Kan'ana kuma abin da ya koyo a can dama shine kiwo da noma a wajen Labanu da ya zo nan ma sai haɓaka kiwo da noma so da aka sana'ar annabi Yakuba da yayansa ma shine kiwo da noma a Kan'ana saboda haka Falastina kaji asalinsu ‘ya'yan samu ne ta ɓangaren Abiru aka sami Samudu suka haifi na Batiyawa na Misra su kuma suka jira suka koma Kan'ana sannan ‘ya'yan Hamu ne ta layin Mizraimu sannan kuma da waɗancan da suka taho daga ɓangare daban-daban na Mediterranean da Turai suka zo suka zauna a Filistia kaji yadda aka haɗa ƙasar Falasɗinu kamar haɗaka ce ka gane haɗaka ce shi yasa suke da kabilu da yawa a Palestine ba kuma wanda zai ce ani ne dan gargajiya a sanar da kabilu da yawa da Larabawan da masu da mutanen Hamu din da mutanen Samu da kuma can waɗancan su kuma da suka to daga Turai da yaran su ma suka zo suka gwamutsu da Larabawan Misra aka haɗu shi yasa Palestine take da yare daban-daban a cikinta saboda mutanen da suka zo daga ƙasashe daban-daban ne daga ma'ana origin asali daban-daban asali uku amma wanne aka fi kallo a matsayin shine asalin Palestine Larabawa ai Samu ne ya fara zuwa Samu dan Annabi Nuhu shi ya fara zuwa Samu dan Annabi Nuhu shi ya fara zuwa ya haifi Aram ya haifi Arfashaza ya haifi Abiru ya haifi Samudu ya haifi Nabatiyawa kuma suka zo a Egypt sannan kuma suka hijira suka zauna su suka fara zuwa Larabawa akalla kusan shekaru nawa kenan baya kai ayin kana magana lokacin Annabi Nuhu ai ka san kusan sannan ba an fara ma rubutu kuwa ba fara rubutu ba prehistoric ne kan shi rubutu ya fara a Mesopotamia da cuneiform kamar yadda na faɗa daga nan kuma sai hieroglyphic a Egypt na waɗannan a ƙabilun ainihin Misrawan kibɗawa kenan saboda haka gaskiya in kana maganar su Falastina to gaskiya kana maganar kusan zamanin Annabi Nuhu kana magana zamanin Annabi Nuhu gaskiya bayan dufana me ya faru ko kuma wani irin abubuwa ne wanda tarihi ba zai iya manta da su ba a gabas ta tsakiya ya faru a Palestine su kasan Palestine wato na gaya maka karfafa ne fa kowannan alƙarya da Allah ya bawa banu Isra'ila ka gane ko hazal arz muqaddasatu Allahu lakum fala tartadu ala adbarikum fataqalibu hasirin qalu inna fiha qauman jabbarina su waye qauman jabbarina Falastina ne ka gane Falastina ne a Kan'ana da Allah ya ba banu Isra'ila kasar ice su shiga sai suka ce da Annabi Musa su gaskiya ba su iya shiga ba saboda me inna fiha qauman jabbarina a cikin ta akwai mutane masu tsananin karfi su waye a ciki Falastinawa ne Anakawa Hitawa Hibawa Girgishawa Amalikawa duk su ne mutane ne masu tsananin ƙarfi masu iya yaƙi
majiya jarumta, saboda haka su ne a cikin Kan'ana. Saboda haka banu Isra'ila suka ce su ba su iya shiga ba, har suke wa Annabi Musa izgili, fa zahab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun, kaje da Allah ku yi mana yakin, mu muna nan, in kun yi nasara ma shigo. Ka gane shine aka yi musu wannan hukunci, shekara 40 ba su shiga alƙaryar ba. 40 sana, shekara 40 yatihuna fil ardh, suna masu dimuwa, za su zo su kaman za su shiga garin sai su manta su mako. Palestine din ce garin. Palestine ce ita ce Kan'ana. Tun a wannan zamanin alƙarya. Tun a wannan zamanin alƙarya ce. Ai na gaya maka zamanin Annabi Nuhu suka samu. Kaga zamanin Annabi Musa gari ya zama. Ai sun riga banu Isra'ila samuwa a wajen. Sun riga banu Isra'ila samuwa a wajen. Ita Isra'ila ta yi ai bai fice shekara 4000 ba. Ka gane? Zuwan Annabi Yakubu gurin shine tarihin su. Shi kuma Annabi Yakubu Annabi Ibrahim ne ya haife shi ba? To, shi kuma zuwan Annabi Ibrahim a Palestine aka haifi Ishaq, shi kuma Ishaq ya haifi Yakubu. Ai kaga tarihi su nasu a kusa ike. Amma na Falastinawa can ike sama. Da haka mayaka ne, kuma suna bautar gumaka. Babban ubangijinsu Dagon shi suke bauta a zamanin wancan lokaci. Gaskiya shirka suke, suna bauta iyayen giji daban, da ma Ba'al ubangijin Phoenician makotansu su ma sun dauko suna bautarsa a Philistia a Palestine. Suna bautar Ba'al, suna bautar Dagon. Ka gane ko? To a banu Isra'ila gaskiya ba su iya da su ba. Ko da kai suka samu dama bayan banu Isra'ila an ba su wannan alƙarya zamanin Annabi Yusha'u dan Nun. Kasan Annabi Yusha'u shi ya taimake su shigar da su wannan alƙarya. Bayan rasuwa Annabi Musa da Annabi Haruna a Dura Sina, sai Annabi Yusha'u Allah ya bashi annabta sai ya shigar da su cikin wannan alƙarya. Ka gane ko? Yusha'u da wani shi ma mai almajiransa Kalibu sai suka shigar da su cikin wannan alƙarya. So da suka samu alƙarya kuma su ko Falasɗina sai suka dinga kai musu hari. Sai ka koma yaƙi fa. To su bane Isra'ila ma ba su yaƙin ba. So da abinda suke kawai al'adarsu duk shekara za su shigo su far musu, su karkashe banu Isra'ila. Su Falasɗina. Mana su ɗebe musu mata da 'ya'ya da dukiya. Duk shekara haka suke musu. To fa wata ran banu Isra'ila sun gaji da wannan musifa. Ka san bayan Annabi Musa banu Isra'ila sai aka yi musu wasu da ake ce musu alƙalai, kaman judges, kaman bayan Annabi da sahabbai, alal misali akwai me tabi'ai, akwai tabi'una. To su ma bayan Annabi Musa da Annabi Yusuf sai aka aika musu da wasu ana ce musu alƙalai. Su ma su ne kaman manyan malamai da kaman matsayin annaba, su suke musu hukunci, suke musu kaman jagoranci. Mafi akasari kuma sun fita daga kabilar Lawi. To saboda haka sai da suka gaji da wannan bala'i da Falasɗina, sai suka je wajen wani annabi a zamanin, wani annabi a zamaninsu. A zamanin akwai wani annabi da ake cewa Annabi Shamwilu. Ba Shamun din Shambulu. Ba Shamunu ba, Shamunu daban. To. Shine Samson. Wannan Shamwilu da Ibraniyanci Shamal. Da Hausa Shamwilu, da Turanci Samuel. Annabi ne, yana nan a cikin Qisasul Anbiya na Ibn Kasir. Ka gane ko? To da banu Isra'ila suka ji wuya sai suka je wajen wannan annabi suka kai masa korafi a matsayinsa na jagora shugaba. Kuma wannan maganganun da suka je gunsa na neman mafita shi Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'anul Karim, Ƙur'ani mai girma, a cikin suratul Baqara. Sura ta 2 kenan, aya ta 246 zuwa ta 251. Ayoyi na 246 zuwa 251 cikin suratul Baqara, sura ta 2. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila al-mala'u min bani Isra'ila min ba'di Musa? Hast thou not turned thy thought to the chiefs among the Bani Israel, the children of Israel, after the departure of Moses? Shin baka duba bane ga wato al-mala'u, shugabanni na banu Isra'ila bayan annabi Musa? Iz qalu li nabi lahumu, behold, they said to a prophet among them.
kai an bato ka tana sai suka ce wa annabi wanda yake a tare da su shine Shamwilu kenan shine wannan nabi lahumu annabin da yake tare da su shine wa nabi Shamwil nabi Shamwilu nabi Shamal aba'ath lana malika nuqatil fi sabilillah. They said, appoint for us a king, a leader, a commander that we may fight in the cause of Allah. Suka ce ka naɗa mana wato commander, jagora, za mu yaƙi fi sabilillahi. Suka gaya wannan annabi. Ya naɗa musu shugaba wanda ba su yaƙi fi sabilillahi. Qala, he said, hal asaitum in kutuba alaikum alqitalu Allah tuqatilu? Is it that when you are allowed to fight, you will not fight? Sai ce anya kuwa an ce ku yaƙi za ku yaƙi? Qalu, they said, sai suka ce wa malana ala nuqatila fi sabilillah. How can we not fight in the cause of Allah? Me yasa ba mu yaƙi a tafarkin Allah ba? Wa qad uhrijna min diyarina wa abna'ina. Since that we are driven out of our homes, we and our children. Ganin cewa ana koran mu da ƴaƴanmu daga gidajenmu. Da me ba mu yaƙi fi sabilillah ba? Ana kore mu. Duk shekara ba zo su kwashe musu ƴaƴa, su kwashe musu mata, su kwashe musu dukiya. A kore su daga gidajensu. To kuma dan me ba su yaƙi ba su kare kansu su ento da gidajensu da dukiyoyinsu da yayansu su ento kansu daga Falastinawa.